A jama'a barkanmu da zuwa Sahuda Online TV. A yau kuma mun zo da mutane da wani labari ne na ban al'ajabi inda wani matashi mai tsoron Allah direban keke napep ya tsinci kuɗi wanda ya haura miliyan 10 a yayin da kuma ya ɗauki waɗannan kuɗaɗen ya maida wa mai shi ba tare da ya taɓa ko sisin wannan kuɗaɗen ba. Kai wannan matashi Allah ya saka masa da alkhairi, alhali suna fama da tsananin rayuwa. Wannan ku saurari tattaunawarsu da Arewa Radio. Ai sauraro lafiya. Cikakken sunan naka? A wuri Zalinsu. Daga ina? Daga Haye, kashe ƴan kaba. Wace ƙaramar hukuma? Nasara lokal gwamnati. Wace sana'a kake yi? Nan sanu nake da. Gashi kai ne ka tsinci wannan kuɗi kimanin wajen naira miliyan 15 za a iya cewa. Yaushe ka samu wannan kuɗi a cikin ɗan sauran naka? Na same shi ne ina garan Alhamis. Salamu ne. Shaɗi na dabi haka na safe na rage su da kabadawa a gisa nan kafin aje bata to ya suka sauka nan to ni gaba da mun san masu manta man kudin ba sai na zo yan kaba na zo gurin gidansa sai na ku ya ga ku a cikin mashin ne bayan mashin na ku ya bayan mashin sai na je ya taba mu ya ji laushi in ya dan bude ina ai kudi ne a ciki na buɗe na kudi na sai ko sai na tawo gida ina zuwa gida ina samu mu dan samu mu sai na ga mata ce mun a wannan kudin je san ba mun ga masa shi yanzu na san me na ga masa shi yace to shi ke tunda an yi haka ba ya biyo mun yayan sa ya tuno mun yayan sa sai mu duba ba gani ko ba mun tana sai muka zo wajen sai na faka kudin da mun suna kasan mashin nan mun saka su sai na faka sai na bar shi a wajen shi ne gaskiya ina yi muku dina a ni na zagaya gudu zagaya gudu to gudun katon gudu ne na zagaya na zagaya ban gan mutanen ba shi ne zuwa sami na gamin su ba wannan motsin su ba shi da bayan suka daya ba shi ne ce mun to shi ke nan muka gyara kudin shi ne muka gyara kudin aka ajiye su a cikin sau shi ana sa rediyo sai aka jara ana su a rediyo sai wani lambar waya shi ne kira safi a wani rediyon ka ji a Arewa Radio ne Arewa Radio sai ne kira farko ma lamba da mai tutu a ƙarshe na kira wani sau biyar ba na gawa ba to sai na kara tara yi na kara yi ɗaukan wacan lambar sai na kira wacan dai lambar to sai aka ɗaga sai ya fara mana gara ya ce mun zo a yi zamu hadu ya yi ce zamu zo Arewa shi ma ɗa can ta yi ce ai wani abu ne ba da hawa to sai mun gaya mai inda nake shi su can ke su bani abin da su bani su a shi gudun su ya ce a gwanta dai mu zo gidan rediyon tun da an daga lambar waya na ɗauka kawai mu haɗa can nan ilimin suka ce mun to shi ke nan bawa na abu mu haɗa can nan in ce za mu zo ƙarfe 10 to shi ne yanzu muka zo. To wannan kaya gashi tun ranar Alhamis zuwa yau Asabar wannan kuɗi kenan da ka zo ka haɗu da mai suya ya ka ji? Gaskiya an yi haɗa yana da mai yansa mun ka bai kuɗin sana da ya sa wasu da su da hankalin nasu a jiha. Wani kira za ka yi ga matasa musamman irin wannan tarbiyya da ka nuna a irin wannan yanayi da ka tsinci wannan maƙudan kuɗi amma ga dacewar kai cigiyar su domin a nemi mai su? A ni gaskiya na lissafa ina wannan kuɗin ma na gisi da yi ba su amfanin kuɗin wadda da wadda komai ba su ƙara mun komai ba shi ya sa ni tara da ce wanda kawai ga musu kuɗin su da yi shi ne ko. To na ga saboda yanayi na kuka da ya shiga ciki wannan shi ne mai kuɗin mai kallo na shafin Arewa Radio Facebook shi ne mai kuɗin kuma daga ƙasar Chad yake zuwa nan Kano ya yi siyayya. To amma tunda baya jin Hausa akwai wanda zai yi man magana a madadinsa wanda shi ne ɗan'uwansa. Malam yaya sunan naka? Sunana Musa Hassan. Malam Musa Hassan, gashi yau kayan nan ko kuɗin nan naku kai ma na ga kuka kake saboda murna. Gaskiya malam a yanayin yanzu da muke gaskiya kafin ka samu yaro mai tarbiyya yin wannan yana wahala magana gaskiya. Gaskiya fi sabilillahi a zai yanayin yanzu da ake ciki ka samu yaro yadda baban ya faɗa fi sabilillahi abinda baban ya faɗa ya ce abinci na yau jiya ma garin kwaki suka ci sai wallahi din nan garin kwaki ya ce suka ci kuma ka duba ya dauka kuɗin kuɗi ya kawo irin wannan gaskiya ba za babu za mu ce mana sai dai Allah ya saka mu shi Allah ba shi abin da ya kai tsammanin za ku ga wannan kuɗin tsakani da Allah ni dai ban yi tsammanin wannan kuɗin za a same shi tsakani da Allah. To me za ka ce da Arewa Radio? Mun gode da Arewa Radio Allah ka ɗaukaka su ya biya musu bukatun su duniya kuma da lahira ya kare su daga sharrin mahasada da makiya gaba ɗaya.
to wannan sune kudin mai sauraro dan daga mana su su gansu eh wannan sune kudaden wannan sefa ce ko wannan sefa ce ita ce naira miliyan 2 naira miliyan 10 ne ita ce naira 230 ita sefa ita ce naira miliyan 10 sai kuma kudin naira na Nigeria naira kudin naira na Nigeria miliyan 2900 38 to wannan shine kudin naira kamar yadda kuke gani mai sauro to muna muku fatan alkhairi baki daya.